A cikin subscribers ina ne wani yake tambaya ke cewa kamar haka, kamar nawa ya kamata a ce mutum ya fara kasuwancin nan da shi bayan ya samu ilimi. So abinda mutum zai depositin ba za a ce gashi ba, saboda me za ka sani idan ka fara ka gwada real account. Saboda me akwai wani kiso ku sani, demo account da real account ɗin iska da account ɗin gaskiya suna da bambanci. Da kake samun riba, idan kake trading kake gani yana sauki akan account ɗin iska wato demo, gaskiya kana zuwa shi account ɗin gaskiya wato real account ka sa kuɗin ka tabbatar wannan kuɗin ka ne a ciki, to za ka komi ya bambanta. Za ka kamar duk wani abu da wani ilimi da ka sani, duk wani abu da ka taɓa karatu tun daga farkon farawanka zuwa ranar da ka depositin ɗin ka fara kenan, za ka kamar baka san komi ba. So shawarar da zan ba mutum, idan a ce kana so ka saka dala 100, to ka fara sa dala 20 ko 10 a cikin market ɗin kai trading. Ina maka mai tabbacin cewa in haka fara da wannan duka sai sun ƙare. Haka abin yake, duka sai sun ƙare. To a lokacin da wannan dala 10 ko dala 20 ɗin da ka saka ta ƙare, to za ka fara tunani, za ka yi karatun ta na tsaka ce kai a wannan fa ba wasa ba ne, sai fa na dage. So a lokacin ka zauna ka wannan tunanin sai ka saka sauran $80 ɗin ko $90 ɗin 90 zuwa ka sake deposition ɗinsu. So a wani lokacin kai deposition, na ga maka za ka kafi natsuwa da trading ne da ya kamata. So in dai amsa tambayar, kamata ya mutum ya sa dala 100. So da mai kana so ka ba mu kanka da strategy ɗin da ka koya a dama ya kai har da kayi yadda ya kamata a ce ka fara samun profit. So da mai ita kanta strategy dole, babu strategy ke da 100% a ce ita 100% take winning. So ka kila lokacin da kai depositin ka fara trading ne a ce ka sa dala 10, kila in dala 10 ne ta ƙare, so lokacin za ka fara samun riba. Akwai wani ake kira probability, ba sai da zan sa shi da Hausa ba, ka cinci zance ko ne, saboda me akwai lokacin da za ka samu, akwai lokacin da ba za ka samu ba. So amma me baka san wani lokaci bane a trade ɗinka ko 10 farko ne za ka samu, ko a trade ɗinka 10 ƙarshe ne za ka samu. So in har abin yana da yawa ne, na san daga tambaya cewa mutum nawa ya kamata ya saka a trading, ina magana akan abubuwa da dama, ina magana akan strategy, ina magana akan kusan psychology, yadda tunanin mutum zai kasance. Gaskiya forex in ka zo yana da abu da dama, to dole sai ka fara considering, ka fara kallon, sai ka fara fahimtar menene yadda forex ɗin take, sannan ka magana nawa za ka saka. So gaskiya so kuma akwai abin da mutane ba su gane ba wajen trading ɗin da yake sa idan suka sa kuɗi za su ga ƙari da wuri. Na so in yi bidiyo akan wannan, in yi bayani, amma tun da wannan ya kawo bari in yi bayani a nan wajen. Leverage, akwai abin da ake kira leverage, kuma akwai abin da ake kira su kuma micro pairs. Su pairs ɗin kamar GBP, USD, Euro, JBP, su kuɗaɗen kenan za ka je kai trading, ka sa kuɗin ka kai kasuwanci a kansu. Akwai wanda suke kira micro pairs, su wannan ba su kai normal pairs ba, akwai minor, akwai major, sannan akwai su micro pairs ɗin. So ga ɗan koyo ko wanda ya fara depositing kuɗi zai fara real account, ina ba shawaran ya fara da micro pairs ɗin nan, ko kuma ka je account ɗinka, forex account ɗinka na settings ɗinka, je ka canza leverage ɗinka from, za ga mostly za ka samu kusan yawanci kowane account ɗinka je za ka 1:500 ne, 1:500 ne. So da me na a misali me ake nufi da wannan, ana cewa za ka ba da dala 1 sai a baka bashin dala 5. So kuma in dala 1 kana da dala 5, so duk lokacin da ka shiga trade a me kun ka samu dala 1 za ka dinga samun dala 5. Haka fa ita ma asarar take, duk lokacin da ka rasa dala 1 to a matsayin dala 5 take. So wasu ne ba su gane da ake amfani da shi ba. So ko lokaci idan ka shiga trading account, in za ka amfani da major pairs, ka tabbatar da kaji ka maida su, ka canza leverage ɗinka a cikin settings sake, ka canza leverage ɗinka daga 1:500 zuwa 1:100, in ma akwai ƙasa da haka ka saka. Ka faɗan koyo kenan, saboda wanda ya riga zama to pro trader, wanda ya ƙware, wanda ya ƙwararre, wanda ya iya, shi wannan ba matsalar shi bane, saboda ya riga ya san menene stop loss ɗin shi, ya riga san risk management ɗin, psychology da wasu abubuwa, ya kwana biyu yana yi. So kowane lokaci ka shiga kuma ta leverage, ka je settings ɗin za ga 1:500, wasu na ba da 1:1000, kamar IC market nasu 1:500 ne kawai ƙarshe, ka kai ƙwalolo kenan. Darif nasu kuma 1:1000. So IC market ko lokaci idan ka je
ka maida shi zuwa waro shi 100 zai fi maka. So kowace dala ɗaya kana da dala ɗaya, in kai asaran dala ɗaya kai asara. Ba wai wasu za su ce to ai ya kamata ka je ka amfani da wanda da dala ɗaya zaka samu dala 5. To ai kuma duka ɗaya ne, kamar wuka ce mai kai biyu, duk inda ka rike mai tsini biyu, duk inda ka rike duka kana da me, akwai tendency akwai wata kila zaka iya cika ma kanka. So haka abin yake. Ina ba da shawara ne kwanaki ga dan koyo wanda ya fara depositing ya fara depositing real na farko kenan. So da baka riga ka kwana biyu a cikin wanda ya faro daga demo yanzu yake so shiga real account, ya fara da real account. So wannan shine ka mai da leverage ɗin kaɗan. Sai kuma micropace, idan ba za ka iya rage leverage ɗin ba to shawara ta shine ka amfani da micropace ɗin nan. So da su micropace ɗin in ka shiga ba za su dinga ja maka kuɗin ba sosai, kuma ba za su baka ba riba sosai. Ko dai me ka shiga ne saboda me ka samu ilimi, ka ƙara fahimta da market ɗin take da rate. Saboda me maganar gaskiya account ɗin iska da suke baka demo ka practicing da real account gaskiya suna da bambanci. So daɗin abin shine ka amfani da micropace ɗin kuma ka rage leverage ɗinka. In ƙara amsa tambayar da yake cewa, ko in ƙara buga muku tambayar da yake cewa sunansa Adam M Muhammad, yake cewa kamar nawa ya kamata a ce mutum ya fara kasuwanci nan da shi bayan ya samu ilimi. So gaskiya ko nawa za ka iya sakawa, sai dai ka manta ka amfani da leverage ɗin nan ko kuma micropace ɗin nan. In kuma ka riga ka iya ka yadda da iyawarka, so za ka isa dala 100. saboda me nace ka ba ma me wannan ɗanka strateginka dama da za ta ɗauka har ka fara samun riba. Dan za ka iya fara a cikin ɗinka na farko ka samu loss da shi, wannan ba shi yasa strategy ɗinka ba bai da kyau ba. Kamar yake kan ku babu strategy ɗin da take da 100% babu ne, babu wannan. So kila in kai sa'a kuma trade ɗinka guda 10 farko ma duka win, so ba ya sani kuma duka sauran sai a samu asara. Allah ya dai kiyaye. So ina fata ka gamsu da wannan amsar da na baka. Kar ku manta kai share channel ɗinmu zuwa ga yan uwa da abokan arziki. Ma'asalam bisalam, sai an ji muku.